To jama'a assalamu alaikum. Kafin wani ya ce ban yi sallama ba. Na yi. Yanzu na yana kallon videos a TikTok. Sai na ga wani shugaban ƙasa yana ta gaisawa da mutane yana yawo a ƙasa. Yana miƙa musu hannu wa'annan su rungume shi wannan ya ce ai ni na zaɓe ka wani hada cewa wa'ai zai gaya wa matan shi yana nan saboda tsananin ƙaunar da suke masa. Waya ce shugaban ƙasar Najeriya ya je Kano ya ce zai gaisa da mutane. Ko irin a Zuro nan ko a Kawo ko a Tishama ko a Nasarawa. Wai irin ya sako ya ce zai gaisa da mutane. Kan bala'i. Billahi lazi sai ya sha duwatsu. Kai! To Allah ya sa mu dace. Allah ya haɗa mu da shugabannin ƙasar da muke so kuma wanda za su yi mana adalci kamar su. To ba mu san su ma dai wani hali suke ciki ba. Ba mu sani ba. To a ajiye wannan aside. A dawo wannan. Ko an mutum nan da kuke yin aure. Kuke rungume sama mazajen ku. Ki wani bidiyo ki wani rawan kai. Ku kiyaye mu. Ku kiyaye mu nace. Nace ku kiyaye mu. To a ajiye wannan shi ma aside. Ku ƴan matan da kuke auren luɗa-luɗan mazajen nan a zo ana ɗaukan hoto kuna jin kunyansu. Kun rasa kamar abokan wannan ɗinku kamar wannan. Ni fa magana ta ina ba ta zama guri ɗaya. Allah ya baku haƙuri. Wallahi akwai wani bidiyo yanzu nan da ina scrolling a TikTok na gan shi. Amarya da ango wallahi hararan shi take yi. Allah daga gani wannan ba ta san shi. Dan Allah iyaye mu guje wa ƴaƴan mu auren dole. Ku dinga auren maza, ku maza ku dinga auren daidai ku, su ma matan su dinga auren daidai su. To a ajiye wannan shi ma a side. Ku kuma ƴan yara ƴan matsilaye irin ƴan shekara 15, shekara 17 ɗin nan. Maza shekara 19, shekara 20 kuna aure. Ku zo kuna wani mana rawan kai a social media kuna ɗaukan hotuna kuna rurrunguma junan ku fitar ga idon mu. Ku yara ne har yanzu ku san me kuke yi ba. Ku fara girma tukunna kafin ku yi aure. Rainin hankali. To a ajiye wannan aside shi ma. Kuma masu samari a social media ku dinga ɗauko samarin ku kuna postawa. Wannan yana ɓata mana rai. Ba a samu wanda zai faɗa ba ne. Yana ɓata mana rai. Wato mu da bamu da samari 'yan social media mu mutu kenan.